So assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dubin gaisuwa da fatan alkhairi zuwa gare ku masu kallon mu a daidai wannan lokaci. So welcome back to my channel. My name is Muhammad. You want to call me Master Dida or Dida Editz. So yau ma mun sake dawowa da wani sabon foto wanda kuka gani a kwanan bayan nan muna nan ga publicity shi. Foton mun ga zo muku da shi shine wannan. So kamin mun fara bidiyo mun samu comment ɗin mutane da dama sun ce suna jin wuyar yankan foto a cikin PixArt, sannan kuma wasu suka ce ba sa ganin link in background ɗin da muke nan ga dora musu a kasa ga description below. To insha Allah yau dai duka zamu gwada muku inda abubuwan su. Wanda ba su iya yankan foto a cikin PixArt ba, yanzu nan zamu gwada musu application wanda yake da sauƙin yankan foto. Sannan bayan ku yanke foto a cikin shi ma za ku iya ɗauka shi kai shi cikin PixArt bayan ku yanke shi. Ok, yanzu nan za mu gwada mutane application inda muke nan amfani da su. Na farko za ku shiga a cikin Play Store. Idan kuka buɗe Play Store za ku sa Mix Studio. Ok, kun gan shi nan shine wannan Mix Studio wanda za ku yankan hoton ku cikin sauki kuma bai da wani wahala. Kuma bayan ku yanke hoto a cikin Mix wannan za ku iya ɗauka hoton ku wanda kuka yanke directly ku kada shi a cikin PixArt. Okay, wannan bayan ku yi download din shi kawai sai ku fito. Sannan shi kuma application wancan shi ma wanda muke nan amfani da shi sunan shi PixArt. Mun gani gashi nan, wannan shine application wanda muke nan ga amfani da shi a kowane lokaci. Shi ma hallo za ku yi install din shi za ku yi install shi a wannan wurin. Okay, sannan kuma application shi kuma na uku wanda muke ƙara haske da shi shine Adobe Lightroom. Okay, hallo a cikin Play Store za ku neme shi Adobe Lightroom za ku haske shi. Okay, gashi shi ne wannan Adobe Lightroom. Okay, to yanzu mu je biskan studio domin mu fara gyaran foton. So kamin mu fara gyaran foton ya kamata mu shiga cikin Mix Studio domin mu gwada mutane ta yadda ake yankan foton. Okay, wannan shine Mix wanda muka dauko. Okay, bayan kun shigo a cikin Mix kamar haka za ku danna wannan plus. Okay, ku danna wannan plus hallo gallery sai ku ɗauko foton da zan amfani da shi shine wannan. Okay, bayan kun ɗauko foto kamar hakan ga za ku aza wannan sizo inda an kasa auto cut. Okay, bayan kun aza bisa kan auto cut sai kuna zana shi kamar haka, kuna gani haka za ku dinga zana shi. Okay, bayan kun kiyaye hoton kamar haka kawai sai ku saki. Kun gani kenan nan ga abubuwan da sun kai saura wanda ba ida ba shine hallo za ku dinga sa wannan abun kuna ida su, kuna gani kamar haka. Okay, kuna nan ga su a hankali kuna ɗebe yan wurin da bai yanku ba. Okay, sannan irin wuraren da kunka wanda bai yanku da kyau kamar hakan ga za ku sa wannan manual, wannan za ku taba kamar haka sai kuna shahi shi kamar haka. Sannan kuma idan kuka huce kamar misali kamar haka kun ka fuce, idan kuna son ku maido da wurin da kunka bata za ku danna wannan plus inda an ka sa manual plus. Okay, sai kuna maido wurin da kunka bata kamar haka, kuna gani hakan gane za ku dinga biyan shi har ku kare yankan hoton na ku. Okay, yanzu bayan ku yanke foton kamar haka gaba dai ku yanke foto kun gashi yanzu nan kuka na yanke foton na kun gani sai in danna wannan gurin, kuna gani don kun gani bayan na danna don sai in danna wannan alamar ka ganta wannan ita za ku danna kamar haka sai ku save in image ku integrate. Kun gani save image in integrate. Okay, yanzu wannan mun kai da shi sai hallo mu dauko wancan guda. Okay, wannan ita kuma kafar ce kawai za ku raga amfani da ita. Hallo za ku aza biskan auto cut wannan
sai kuna yanke foton kawai, bakin kafar ne za mu amfani da kawai kamar haka. Kana gani hallo ita ma za mu dinga biyarta a hankali har mu samu mu yanke da kuwa. Kuna gani hakan gani za mu dinga biyarta muna har mu kare yanka ta. Kuna gani ko ok, ita ma kafar ga ta dai mun yanke ta. Kun gani kenan yanzu da wancan inda ka tashi da wannan kafar su ne za mu nan ga amfani da su ko. Yanzu kun gani yanzu an yanke wancan hoton da wannan kafa ita dai kawai za ka amfani da. Kun gani ok, yanzu mu je mu gama biskan studio domin mu fara hada su kuwa. Ok, yanzu kamin mu ta cikin studio kun ga wannan hoton shine wanda mun yanke a cikin cut mix. Kun gan shi nan gashi nan ga an haida mai background. Kuna gani ok, sannan ita ma kafar ga ta kun gani ta nan, ita ma ga ta nan wadda mun yanke kuwa. Kun ganta ok, yanzu kawai mu je mu shiga cikin PixArt. Kun ga gashi nan PixArt wanda za ku yi downloading a cikin Google Play Store. Ok, yanzu sai mu fada a cikin PixArt ne. Ok, yanzu bayan kun shigo a cikin PixArt za ku danna wannan plus. Kun ganta ok, sai ku danna plus wannan, sai ku je ku ɗauko background wanda kun kai downloading a can cikin description. Gashi nan background, kun gan shi nan ok. Yanzu bayan kun ɗauko background sai ku je ku nemi wurin da an ka sa draw. Gashi nan kun gan shi nan, wannan shine za ku yi taɓa ok. Sannan sai ku danna wannan draw ok. Yanzu bayan kun faɗo a wannan gurin sai ku danna wannan. Kuna ganin shi nan, za ku danna shi sai ku ce danna wani guri, sai ku taba inda an sa poto layer. Gashi wannan kuna gani ne, shi za ku taba sai ku ɗauko mashin. Duka za ku samu link in wannan mashin da background da komai a ƙasa ga wannan bidiyo cikin description ok. Yanzu mun ɗauko mashin, bayan kun ɗauko mashin sai ku danna wannan plus ok, sai ku jawo shi ƙasa kamar hakan ga, sai ku je ku ɗauko ku sake yin wani empty layer kamar haka ok. Yanzu bayan kun ɗauko empty layer hakan ga, sai ku je ku ɗauko hoton ku ok. Yanzu sai mu je mu ɗauko photo layer gashi. Kana gani hoto wannan gashi wanda kun ka yanke naku ok. Yanzu ga yanan hoton wanda mun kan kike ok. Yanzu hoton za ku jawo shi ƙasa ga mashin kamar haka. Kuna gani, sannan ku danna wannan tambonin guda uku, sai ku danna inda an ka sa transform ok. Sai kuna rage ma hoton girma kamar haka. Kuna gani, sai ku yi rotation shi kamar haka daidai hakan ga inda zai hawa kamar bisa mashin kuwa ok. Sai ku danna, yanzu misali kun je da shi kamar haka ok. Sai ku danna wannan gurin ok. Yanzu sai ku aza biskan wannan empty layer wanda babu komi. Kuna gani, sai ku danna wannan gashi. Kuna ganin shi ko, sai ku danna shi, sai ku aza biskan poto ok. Yanzu bayan kun aza saman poto sai ku ɗauko kafar wannan gashi wanda kun kan kike a can cikin cut mix ok. Gashi mun ɗauko kafar mun danna wannan gurin. Kuna ganin ta, sai kuna rage mata size ɗinta kamar haka ta daidai yadda zai hawa daidai kuwa ok. yanzu za ku je ku rage mata haske da za ku gani yadda da hawa daidai saman abin kuwa kamar haka. Kuna gani, sai kuna daidaita ta daidai ga jikin ku kuwa ok. Kuna gani kamar hakan ga, bayan kun daidaita ta daidai sai ku koma can, sai ku mira mata haskenta ok. Sai kuna gyara mata girmanta kuwa daidai yadda abun zai zo daidai kuwa
okay. To yanzu kun ga nan wurin kafar akwai wani karfe na mashin inda kun ka aza kafar ku kun gani, yanzu dole sai kun fiddo shi, kuna gani a can karfe kasa ga mashin. Yanzu sai ku aza biskan wannan na kafar ku, wannan gashi wannan sai ku aza biskan wannan gom abin shafewa kenan, okay. Abin shafewa sai kuna daidaita shi daidai hakan kun gani kamar haka kenan, okay. Sai kuna fiddo karfen da ke kasa ga kafar ku kuwa gashi wannan, za ku shafe shi zai wanda zai to da kyawu, kuna ganin shi nan, okay. Sai ku mira ma kafa haskenta, kun gani karfe gashi nan ya hito kasa ga kafata, okay. Kun gani yanzu kun ganin ga yana bada alamun akwai kafar biyu ne, okay. Wannan zamu je inda za ku badda ta kuwa, okay. Yanzu sai ku mai da wannan, yanzu idan ku kare gaba daya kun ka rike kamar haka, sai ku danna wannan gurin, kuna gani, okay. Idan ya dawo nan ga yanzu wannan kafar inda abin bai ba daidai ba, za ku je nan inda an sa tools wannan, kuna ganin shi wannan tools wannan, sai ku taba shi, sai ku aza biskan wannan clone gashi wannan, kuna ganin shi ko clone kenan, okay. Sai kuna zoom in foton ku kamar haka, kuna gani, sai ku taba wannan gashi, sai ku aza saman wandon ku hakan ga, kuna gani, bayan ku aza sai ku saki kenan, ya kuma biskan wannan abin shafa ko pencil wannan, okay. Sai kuna shafa shi, kuna gani kamar hakan ga, sai da zai bace, kuna gani haka za ku bi shi har ya game da wancan kafa, kuna gani kamar haka, okay. Za ku aza nan yanzu sai kuna cika wannan sai da abin zai yi daidai kuwa, okay. Yanzu sai ka aza wannan hallo, sai kana rage mishi haske sai da dai abin zai taya daidai kuwa, kuna gane, okay. Haka za ku dinga yi mishi yana komawa daidai, kuna gani, yanzu za ku kuma kasan ga sai kuna cika hasken ku ya gani kamar hakan ga, da zai bace a ga cewa da kafar guda ce kuwa, kuna gani kamar haka, kun gani. Yanzu kawai wurin da bai cika shine za ku dinga shafa shi kamar hakan, kuna cika shi da yadda zai koma kafa guda ce kuwa, okay. Na gani haka za ku dinga yi har ta koma, kun ga yanzu ta koma kwallar guda, sai ku danna wannan gurin, okay. Yanzu sai ku je ku dauko efe na hayaki kuwa, za ku da wannan wurin da an kasa add photo kenan, ajute da photo kuwa, okay. Da farko za ku dauko wannan hayakin duka, za na aje muku link din shi a kasa ga wannan bidiyo, okay. Idan kuka shi nan sai ku je nan inda an kasa blend, kuna ganin shi blend wannan, idan na blend sai ku aza biskan screen wannan, okay. Kun ga hayakin kawai shine ya saura, wancan bakin ya ɗebe, sai kuna kashi nan gani kamar hakan ga, okay. Sai ku danna wannan gurin, okay. Hallau sai ku je ku ɗauko hayakin guda kuwa, ga yanan ga gaskiya yana hori ne ba ku ganin shi, okay. Gashi wannan hayakin shi ma duka za ku samu layin shi a ƙasa wannan bidiyo, shi idan kuka ɗauko shi za ku yi turne in shi kamar haka, kuna gani, sai kuna rage mai girma kamar haka, kuna gani, okay. Sai ku danna wannan gurin, sorry kun ga nan ga mamman cike da photo, okay. Yanzu za mu koma can cikin wannan gurin, sai mu je mu dauko photo layer, fiske mamman cike da wancan hannu dole za mu shafe shi kuwa,
ok. Za mu ɗauko foto layya, mu ɗauko background da wannan, ok. Sai ku mai da background ƙasa ga wannan duka, ok. Sai ku taɓa biskan wannan hoton kamar can farko kamin ku yi irar za ku shafi wancan hannu naku wanda ya huce, ok. Yanzu za mu shafe shi kuwa. Na'am. Za ku dinga bita hankali kuna shafe hannun naku wanda ya huce, ok. Ok, bayan kun shafe hannun kamar hakan ga, kawai sai ku koma can, ok. Kamar haka kuna gani. Yanzu kawai abin da ya saura yanzu ku zana kurwa, iski kun ga kenan. Idan abu ana son ya koma gaskiya dole sai an zana kurwa, ok. Sai mu koma cikin wannan, sai mu azabi kan wannan pencil, wannan pencil gashi. Sai muna daidaita hasken yadda muke bukatar shi kamar haka kuna gani. Sai mu danna set, kuna gani. Yanzu nan sai kuna zana kurwa ta mashin, kuna gani kamar hakan ga. Idan kuka zana hakan kun ga yanzu hakan ga ya baki sosai, sai ku danna wannan don shafewar shi muhallar, sai kuna rage mai haske kamar haka, kuna gani. Sai kuna rage ma wurin da kun ga shafa haske, kuna gani, ok. Sai ku danna wannan wurin, ok. Kun ga yanzu ga kuran mashin nan ya hito kenan. Yanzu mun kare da wannan, kawai yanzu sai mu tafi mu yi saving in photo. Bayan kun shigo kun komo a cikin daren wannan, za ku taɓa wannan tambonin guda uku, kuna ganin su. Sai ku danna save image, ok. Kun ga image ku yanzu ya yi save. Yanzu sai ku je ku shiga cikin Lightroom, Adobe Lightroom wancan wanda na gwada muku a cikin Play Store, ok. Ok, za ku shiga cikin Lightroom ga shan nan, ok. Idan kuka shigo cikin Adobe Lightroom za ku taɓa wannan plus, kuna ganin shi nan. Sai ku ɗauko hoton da kun kai saving a cikin PixArt ga yanan, ok. Sai ku danna ajut wannan, ok. Bayan kun danna ajut kun ga hoton ya yi import a cikin abin gashi, za ku iske shi nan, kawai sai ku taɓa shi, kuna gani. Bayan kun shigo nan za ku azabi kan lighter wannan, za ku azabi kan wannan abin haske wannan, ok. Yanzu za ku ƙara wannan, za ku dinga dai sai ta foto haske hakan yadda kuke buƙatar shi kuwa, ok. Ambur za ku ɗan ƙashi kaɗan, wannan blank fari kenan za ku ɗan rage shi kaɗan. Shi kun baƙi za ku ƙara mishi hakan ku ɗan rage shi fiske ga buƙata gashi, kun gani abin mashin, ok. Bayan kun gyara hakan ga sai ku danna wannan gashi, wannan abin kular kenan wannan. Idan kuka taba shi za ku danna biskan melange, ok. Kenan yanzu wannan irin kala ne nake sayar da su, kun gani akwai masara, mashin yana da ja, ga sunan dai kaloli kala kala. Yanzu ok, na farko sai mu fara da ja wannan, sai mu ƙara mai situation, ok. Wannan shi kuma na fuska ne, kular irin ta fuska, ok. Sai kuna ƙara makan kuɗin haske kaɗan, kuna gani kamar haka, ok. Yanzu riga masara kenan, sai mu ta biskan masara, ita ma sai mu gyara mata hasken ta, kuna gani. Yanzu shi kuma wannan bula, kun gani background yana da bula bula, shi ma sai kuna ƙara mai bula kamar hakan ga. Allah shi ma wannan sai ku ƙara shi, kuna gani. Bayan kun ƙare kamar hakan ga sai ku danna termine wannan, ok. Idan ku ƙara gyaran hoton ku gaba ɗaya sai ku danna wannan inda alamun partage, alamun share ta wannan, ok.
za ku taba shi kamar hakan ga zai fito muku hakan ga. Kawai sai ku danna wannan wurin da an sa exporter. Okay, idan kuka shigo nan ga sama wannan za ku bar shi bisa kan GPG. Okay, nan ga shi kuma 100 by 100 100% kenan. Okay, kawai sai ku danna wannan alamun abin kuna ganin shi. Okay, kun gani hoton ku yayi exporter a doc60 kenan, ya shiga lafiya lau ko gani. Kawai sai ku danna OK, kawai sai ku fito. Okay, mun gode.